Assalamu alaikum jama'a, yau zan nuna mana yadda idan developer ya sayar da abin da yake hannun shi za ku gani. So idan developer ya rock pulling ɗin coin ko kuma ya sayar da duka abin da yake hannun shi za ku gani. So na ɗauki wannan coin ɗin. To kun ga wannan wurin? Duk coin da kuka hau inda akan f.io ne kuka ga 100% ko ga mutum yana gudu. Kuna dana ga rock pull. Wannan sold all ɗin kuma yana nufin cewa top 50 holders gaba ɗayan su ma sun sayar da hannun su kenan. An yi rock pulling ɗin project ɗin kenan. So ga wata hanya da kuma za ku sake dubawa ta cikin telegram ɗinku kun shiga ya ku nemo fence bot ɗinku. Kun shiga facebook ɗinku sai ku yi pasting ɗin CA. Kun yi pasting ɗin CA sai ku duba wurin da aka sa div sold. Wannan koren makin div sold. To haka yana nufin cewa mai coin ɗin ya siyar. So sai kuma ga wata hanyar da za ku sake dubawa da rock checker. In kun ɗauko CA ɗinku kun sa a desk screener sai ku shiga. Bayan kun shiga ku gangaro ƙasa. Sai ku shiga nan wannan exp din nan, bayan kun shiga duka ku soul scan sai kuma ku shiga a rock checker a nan. So bayan kun shiga zai shigo da ku cikin rock checker, a wurin ma za ku gani idan developer ya siyar. So wannan hanyoyi uku ne da za su tabbatar muku da cewa wanda ya kirkiro token ɗin babu ko guda ɗaya da shi. Kun gani creator balance sold. So wannan hanyoyi uku ne da za ku iya duba creator balance. Za ku dinga bin Satoshi Africa.